awwal hijabi. Bakut Beat Design. Daga wasa na yi trending. Daga wasa ne na zamo sele. Daga wasa na yi trending. Daga wasa ne na zamo sele. Daga wasa na zama sele. Kalli yanda jiki ne ya canja, ba gashi ba na yi trending. Makiya na sa su a danja. Lokaci ɗaya na zaga nahiya, na zamo tauraron duniya. Yan arewa na gode muku, ku kuka gyara miya da tuwona. Asali na sara muku, ku kuka goya uwa da ubana. Yanzu gashi ina gogewa, na fari kuma na haskawa. Dangi na suna godewa, yan uwa na suna morewa. Muna tashiwa. Daga wasa na yi trending. Daga wasa ne na zamo sele. Daga wasa na yi trending. Daga wasa ne na zamo sele. I thank God to God, poverty is running away. I'm trying to reach celebrities from far away. They are coming to join me, a haka za su ganni. Ba dan Allah ya rufa mini asiri ba ma ba za a gane ni ba. Yanzu ko na shiga cikin kwata na yi wanka ba za a kushe ni ba. Da na sauka garin daɗi, aka bani ruwan gardi. Yanzu na yi fresh, godiya ga Allah ban yi asara ba. Tunda an gama kes, ni da talauci san ba za mu gana ba. Daga wasa na yi trending. Daga wasa ne na zamo sele. Daga wasa na yi trending. Daga wasa ne na zamo sele. A cikin TikTok na yi suna, ba ta manhajar YouTube ba. Ni ma na zo da salona, ba salon mungun yanayi ba. Sannan ni ba dan fim ba, kuma ban iya yin waka ba. Wayansu suna zagina, ni kuma ban gajiya ba. To hakan ilahu ya so da ya ganni, dan me yasa ma za ku tsane ni. Can a baya kun san labari na sha wahala. Yanzu gashi kun ga ina shanawa, na ajiye dala. Kai wanka kuma ya bi jiki, mahassada na sa su mare. A cikin mungun yanayi, a garin kallo za su yi hatsari. A garin tara tattabara tara, koyi tara ga yara tara. Kuma ta fafe sun tashi saman da ba za su kusanci kasa. Daga wasa na yi trending. Daga wasa ne na zamo sele. Daga wasa na yi trending. Daga wasa ne na zamo sele.